samadi komai da kai ni zan soma, dafa gare ni makagina talafe ni ya sarkin rahama. Baiti na bege zan yi wa maula ya sirri mai girma, baban Jamila da Muktari shine gare ni zan mafaka. Aikin salati sai dai kai to ni mutum kuma wane ni, sai dai na ce ka tanin kawa gun mai cire maruda ni. Ta alihi duka ba shakka mun bi su ba wani kaulani, ni dai sahabban annabi zahiri su suke sharan kuka. Maula ya shakiya ya shiro kai ne gare ni ka zan mafaka, ni dai ba zan mafaka. Tilas gare ni da ɗan duka in gaida jagorar mata, ya Fadima ya maulati sirrin nubuwa yar gata, yar munzali manzan Allah ɗahira nujuma zarabinta, zara'u zaɓin rabbani zan bi ki ko za san sarka. Ya mardiya ya radiya tun barka da war haka hamdiya, ya sayyida fadin ma'uwa taken ki shine zuriya, ya kyasirai ya kilamance kisar da mu karmu baya, mun tattaro azamar mu da gaisuwa gunki yake mabaruka. Allah ya shakiya ya ciro kai ne gare ni ka zan mafaka, ni dai ba zan maka tamka ba. Auliya gare ku na zo ya shehu Ahmad Tijjani, sannan da Zilani dan Uma Maulana sirrin zamani, sannan da baye marhaba alkaulahi gausu zamani, Futuhati Ahmad Yarwa Gibri ma masoyin mai maka. Allah ya shakiya ya ciro kai ne gare ni ka zan mafaka, ni dai ba zan maka tamka ba. Ya shehu ya yabi hamni ma yaran ka ne ke mata ke, kai ne ka ce mu yi annabi sak shine fitilla mai haske, ka ce zaran mu iya caji na kwance ya zama miƙaƙƙe, gabbai ka mai misbahul fai da ka ja mu je mu mun bi ka. Shi zaman ka zauna maulana shauya ya jagoran raina, kai ne a kullum kake kira mu bi hanya da yahudina, wata zan balle ba gargada in iso har gumfan raina, allarar tafiyar nema a san mai tilo ka ja mu mun shiga. Allah ya shakiya ya ciro kai ne gare ni ka zan mafaka, ni dai ba zan maka tamka ba. Awi su kai fadan ka daban taka daidai maulana, ya shehu kai ne laimar mu dan ji muke ba a rana. Allah ya taya maka babana, Allah ya kara tsawon kwana, abban su Muktar barka da ya hanyar ka hanya sassauka. Tafiya in har ragwani take tabbas riba yana gaba, madugu masanin sirrin hanya shau mai tilo barin uba, da kira mun amsa ja gaba tafiyar ka take babar gaba, maulana sirrin rabbana daga Ahmadu mun sara maka. Allah ya shakiya ya ciro kai ne gare ni ka zan mafaka, ni dai ba zan maka tamka ba. Tsari ya tsari tabbas tsarin ka ya cika mai girma, mu yan gida tuni ka yi mana ka yi wa har da makota ma, ya shehana madadi madadi mu lamunin ka muke nema, mun bar waɗansu a tabarma mu mun kama hanya miƙaƙƙa. Shau ya yi abin san zuciya maulana mai shayar da ni, a cikin tafiyar ka ina gaba sirrin shau ɗahiru masani, kudubi mafaɗi masani gwani ɗan gidan shau ɗahiru shadani, mai shehu kabiru da shehana babu tulo ba shaka. Allah ya shakiya ya ciro kai ne gare ni ka zan mafaka, ni dai ba zan maka tamka ba. Har yanzu ni ban ga zawiya bairin ta shehu murabbina, dan kuwa muridi bai wahala a cikin jadu ku ji zance na, ko ai iya sai an saba to da ka taka jiya yana, bai jan ido in bai kwalla ba wa za ya gane na kuka. Allah ya shakiya ya ciro kai ne gare ni ka zan mafaka, ni dai ba zan maka tamka ba. Na yarda da kai ka san da ni a cikin mabiyanka mai girma, a gaban ka na zo na kas da kai shafa mun ce mai azama, na baki ka je kawai dana wayo Allah ya zanyi ma, maulana ya banna tafi har gun karshen duk ɗaukaka. Ka duba ɗanka ne garkuwa inkiya mai azama, ɗan sanda kake wa shugaba manzo na abban Fadima, ni mai azama ne sahibi ga Aliyu gwani mai takama, ɗan gida kuma gun alfantami ni da Mansur ne muka yi maka. Allah ya shakiya